Turƙa shi. Babu shakka asirin Ɗahiru ya tonu a cikin shirin fim ɗin Wata Shida, bayan irin binciken da ta hannun Zara ta yi ta kuma gano gaskiya tare da bayyana wa Zara komai dangane da Ɗahiru, kasancewar irin yadda Ɗahiru yake ta ɓoye wa Zara wasu abubuwa da dama waɗanda baya so ta sani. Babu shakka asirin Ɗahiru da za ku ji cewa a yanzu haka ya tonu a cikin shirin fim ɗin na Wata Shida, kuma sannan an tafi hutun shirin fim ɗin na Wata Shida, sai dai amma a yanzu haka masoya kallon shirin fim ɗin da dama sun matsu don ganin ranar da za a dawo shirin fim ɗin na Wata Shida, don ganin yadda za ta kaya tsakanin Ɗahiru da kuma Zara. Babu shakka a yanzu haka dai masu sauraro sai ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyon don jin cikakken labari wanda muke tafa da shi, sannan ku kuma ji cikakken rahoto dangane da shirin fim ɗin na Wata Shida. Babu shakka a yanzu haka masu sauraro idan wannan shine ziyartar ku na farko wannan YouTube channel ɗin tamu mai albarka ta Kannywood 24 TV, don jin cikakken labarin da muke ɗauke da shi, ku daure ku je ku danna mana subscribing kamar haka, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Don hakan shine zai ba ku damar samun dukkanin cikakkun labaranmu wayanda muke ɗauke da su da zarar mun ɗora. Ga cikakken rahoton a yanzu haka sai ku saurara. Asirin Ɗahiru ya tona a cikin shirin fim ɗin Wata Shida, inda a yanzu bayan binciken da ta hannun daman Zahara ta yi, a yanzu haka ta gano gaskiya, inda ta kuzo kuma ta faɗa wa Zahara cewa Ɗahiru shi ɗin ɗan mai kuɗi ne. Sai dai kuma Zahara abin da ya ƙara ruɗar da ita a nan shine ta tafi tunanin me yasa Ɗahiru ya amince ya karɓi miliyan 20 ɗinta, me yasa Ɗahiru idan ta mai wulaƙanci baya ramawa, me yasa a koda yaushe yake binta so da ƙafa. Waɗannan tambayoyin su ne suka cika wa Zahara tunani, inda matarsa ta ina za ta bullo lamarin a daidai lokacin da shi kuma Ɗahiru tuni dai baya gidan ya tafi can. Ita kuma Isha ƙawar Zahara ɗin ta zo mata da wannan magana, domin dama tun farko ta je wajen wanda yake wa Ɗahiru aiki, ta haɗu da shi a gidansu a inda mahaifin Ɗahirun yake. A nan ne take ce masa, duk tsalle-tsallen ku kun yi kun gama, kuma a yanzu ku saurari game ɗinmu. Har ma take buga cikin shi take cewa me yasa Ɗahiru ya kai, yake cewa wannan ita ce tambaya mafi tsada a gare ni wacce kuma ni ba zan iya amsa ta ba. Ku biyo ni dai domin ku ga irin yadda asirin shi yake tunuwa da kuma irin hukuncin da Zahara take ɗauka. Amma kafin nan muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Zahara bayan wannan gaskiyar da ta samu da kuma tambayoyin da suka cika mata rai, shiru ta kawai ta nemi guri ta zauna ta na ɗan tsawon wasu kwanaki. A lokacin ne kuwa Zahara Ɗahiru ya dawo wajenta. Dawowar da zai yi take cewa, yara kinka da kyau, sanin da dawowa, ka dawo, kawo jakar taka a riƙe ma. Wani tarbiya ta dinga masa tana wani girmama shi. Abin yayi matukar bawa Ɗahiru mamaki, mamakin da har sai da yake ce, madan waɗannan ɗin na menene haka? A nan ne ta aje ta ce, bari a kai ma ruwa ban ɗaki kai wanka. Kai masa ruwan ta yi. Bayan ta fito ne take cewa, na kai ruwan na aje. Ɗahiru shiga yayi wanka dai bai ce komai ba, sannan bayan ya fito ta bashi abinci, sai ta kawo mai abinci ya ce. To anan ne kuma ta hau kansa da balbalin faɗa cikin nutsuwa, sannan kuma ta buƙaci ya amsa mata duk tambayoyinsa. Fara mai ta da cewa, ɗan gidan Alhaji wane, ka yi ƙoƙarin shashantar da abubuwa da dama ta hanyar da zargina bai kawo kanka ba, amma a yanzu wannan sautin muryar wace? Kunna mai sautin muryar da 'yar uwan nan tata kuma babbar ƙawarta Aminiya ta Isha ta turo mata. Bayan ya saurara, a nan ne ya san dubinsa ta cika, domin kuwa dan aikinsa ya ce ba za a iya jin amsa wata ta tambaya a bakin shi ba, sai dai a bakin Ɗahirun. Cewa tai, to ina buƙatar ka amsa wannan tambayar. Ɗahiru ne ya shiru na tsawon wasu lokuta, a ƙarshe dai buɗar baki inda ya ce, tabbas ni ɗan gidan Alhaji wane, Alhaji Samir ne. Sunana Ɗahiru, mutane da dama suna kirana da Samir, sannan su danganta sunana da sunan mahaifina. Na yi hakan ne ba don komai ba, sai don gujewa wasu manyan abubuwa na ƙalubale da suke damuna, domin na rasa soyayyar gaskiya. A nan ne Ɗahiru ya ce, ki bari ragowar labarin zan ƙarasa miki su. Don haka kuwa ku biyo ni domin ku ji ragowar kalaman da Ɗahiru ya faɗa wa Zahara a lokacin da dubinsa ta cika. To wannan kenan, sannan kuma duka mu ma anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Sai dai kar ku manta, idan har wannan ya kasance shigar ku na farko, da a daure a danna alamar subscribe. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka.